waɗannan mala'ikun mutuwan sune wanda in sun zo kowanne ɗaya daga cikin mu nan za su zo masa kuma lokacin da za su zo makan nan tayu kana bacci tayu kana fadake tayu kana tsaye tayu kana zaune tayu kana kwance a garin asibiti tayu kana tafiya a mota tayu kana jirgin sama tayu kuna wata hira akan harkan lahira tayu kwata kwata kana nesa da tunanin lahira kwatsam kawai sai ka gansu ya sono ne musamman yanzu yanda ake mutuwa fujaiya irin lokaci ɗaya za ka ga mutum ya mutuwa kamar gulab ya mutu to ko kwatsam ne ba mutum yana cikin harka yana cikin wani sha'ani wani irin sha'anin Allahu a'lamu me kake yi kai ka san me kake yi kawai sai ka ga mala'ika shikenan shine tawaffatu rusuluna su kuma hum la yufaddu ba sa sakaci in sun zo aiki kawai za su fara a samin inda aka turo su za su zo ba magana hira a tambaye ka me kake yi menene sunanka ba mu sijin ka kai dan ai ba wannan duk alwon su aiki kawai wahum la yufaritun ba sakaci kuma ba sanati lokacin da aka dora musu lokacin kaza din yayi wallahi zaka ga malaika a lokacin man suka zo bara su ce maka shiriya ga mu nan mun zo zamu fara aiki kawai sai dai kaga an fara aiki kuma lokacin baraka samu daman nan sai ka ga musu ga malaika ya zo ka ga musu balle mutum ya tsalla ya safi una tawsiyatan baraka samu daman yin wasiya ba wala ila alim yarji'un ko kace zaka koma gida ba wannan a inda suka same ka a wurin zaka tafi wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut baka san aina ne zaka mutu ba jama'a mu yi hankali wallahi da ubangiji wadannan mala'ikun abun tsoro ne ha kawai suna zuwa sai su fara aiki Allah ya ce thumma ruddu ila Allahi mawlahum alhaq sai a tattara ku gaba daya a maida ku zuwa wurin Allah haka za a yi ta komawa ana ta tafiya daya bayan daya daya bayan daya yanzu yau mutum nan suka mutu a Bauchi a Nigeria ba a Africa ba a duniya ba kai Allah yana aiki ana ta tafiya wallahi suna ta can ana ta taruwa ana ta taro ana ta taro kai ba kai to ranan da appointment din ka yazo tawaffatu rusuluna zaka ga mala'iku ne kawai wahum la yufarritun ba sakaci sai ka je ranan zaka je ka ga ya ake taron me ake a can wata waina ake toyawa duk da kai za a yi ba wani gaggawa kai dai ka shirya an fahimci wannan ko shine Allah ya ce sai a maida mutane gaba ɗayan su a taro zuwa Allah mawlahumul haq wanda shine asalin majibincin mutane shine maulan mutane na gaskiya ala lahul hukm dukkan hukunci zuwa ga Allah yake wa huwa asra'ul hasibin kuma Allah shine mafi gaggawan masu iya hisabi dukkan mun nan a duniya duka da mu da muke kan ƙasa yanzu da wanda suke karkashin ƙasa da wanda suke cikin sulbin suke cikin gadon bayan mu wanda za a haifa da wanda za su zo har zuwa ƙarshen duniya Allah zai tara mu a arfajiya guda daya kuma Allah zai mana hukunci dukkan mu a rana daya kuma individually Allah zai ba zai collective yace bari gama da yan Bauchi an sallame ku sai a kowa daddaya ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu kowa sai Allah yayi magana da shi kuma sai Allah ya bashi fiya hiyari shine thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malu sai Allah ya baku labari yace kai kaza me yasa kai za a baka dama ka kare kanka kai bayani a gama da kai a zo kan wane amma duk wannan abun a rana daya Allah zai gama wa huwa asra'ul hasibin shi yasa Allah madaukin sarki yace alaysa zalika wato abun nan alaysa Allahu bi ahkamil hakimin shin Allah ba shi ne yafi kowa iya hukunci ba ba wani hukuncin da zaka gani wanda ya kai irin wannan sai ka je kiyama ka gani Allah ka sa mu je da kyakkyawan guzuri